Hajiya, Eh. da girki ne? mai gida na ne. To gaskiya nafsi ke gida musu. To me yake so yanzu? Eto, Na akwai tashi wata saboda na kai na irin wannan farin me yake da mu na sai gaya muke a yi kokari a cuto ran saboda fita. A taimaka. nafsi ke gida musu. Na gaya muke. Kamar yaya da tun Hausa. Ma'ana yana da ciwon soyayya. Yawa kuma. Ni kowa. Akwai wata yarinya da yake so. To. Hajiya yana so ya aure Dakata yarinya. da ka. Duk abin da ke masa bai gani ba ke neman wata. Me ne rage masa? To ai Hajiya yarinyar ta rewa ta sace zuciya. To kudin ma nawa ne? 150 yake bukata. Kai dakta ba shi ya tafi. An mutu goma ba uba goma ba ne. To ai da suna ainihin zuwa gari iyaye. Basko ai ina zo na ji kana magana 250. Wannan mai gidanta ne. Ai kishi ne wanda ko ta ci uwarsa da rauni. Shi ne ce bashi da Allah ne. Shine kai Ba ko ne fa. in ka ne shi. A'a mu masu kiwon lafiya tsayayi na zuwa. A'a.